ina ma sarakai na kudu godiya sakamakon wannan kokarin da suka yi da ya ba. To jama'a barkamu da wannan lokaci da fatan an wuni lafiya, sai a biyo mu sau da kafa don jin yadda wannan shiri zai kasance. Musoma da sanar da ku da cewa a safiyar yau ne kamfanin sadarwa Move Africa da kuma kamfanin suhuri Al-Izza da ke gabatar da harkokin wato da suka shafi harkokin na'urar zamani suka yi bikin saka hannu kan wata yarjejeniya wadda za ta baiwa ma'abota kamfanonin guda biyu damar cin moriyar ayyukan da kamfanonin suke gabatarwa a cikin kasar mu ta Nijar, wato don biyan bukatu a kan wato waɗannan kamfanoni. Abokan aikin mu sun halarci wannan biki da aka yi a safiyar yau, ga kuma irin ƙarin hasken da suka ɗauko mana ta bakin ɗaya daga cikin mambobin waɗannan kamfanoni. To na gode da kuka bani waga dama ta in yi magana fahimtar da mutane abin da waga convention take nihi. Don ku yanzu abin da zan ce muku, mu wanga abu na harko dai abu ne na murna muka samu ta bangaren mu Al-Izza, abu ne na murna dabar ta bangaren mu Al-Izza, na biyu kuma ta bangaren al'umma Nijar baki daya, ko ba haka ba. Yanzu yau in ka tashi cikin wannan convention kana iya tura ma kanka kredi na Move, kana iya yin flus, ba sai ma ka bi ta hanyar Move directement. Duk wani abu daidai an rage dai wata wahala, bisa wannan ne biyun nan ne abun yake ba zai sosai. Yawan ka tashi kana iya tura ma dan uwanka kredi ko kudi ko flus din duka, wannan biyun duka yanzu sai possible tsakanin Al-Izza da Move. Mata a nan gida Nijar na kuma cikin shirye-shiryen gabatar da hidimomin bikin sallar mata ta kasar mu ta Nijar cewa da ranar 13 ga watan Mayu da muke cikin sa. A yanzu haka dai kungiyoyi da dama na mata a nan gida Nijar na cikin wannan shiri da za su gabatar da bikin a wannan rana. Ka karin hasken da ɗaya daga cikin wato mata mambobin kungiyoyin da ke shirin wannan biki ta yi wa manema labarai. Yau muna shirye-shiryen ranar sallar mata. Mun zo minister an kiraye mu, an yi komiti wajen 4, komitin abinci, komitin raba zane, komitin communication da tara mata da na communication na watsa labaru. To shirye-shiryen da muka yi palais de congrès za mu tahi a yi discours kuma a naɗa mata. Kun san akwai mata da sun yi aiki, muna so mu naɗa wacce mace ce ita ce ta farko ta zama mai tukin jirgi, mai tukin kar, mai wadda ta farko ta zama commissaire de police, ta zama police, ta zama gendarme, ta zama avocat. Duka matan nan na harko parachutist menene, mu zo mu naɗa su, mu gudi muna murna da mata ma suna iya yin aikin da maza ke yi. In muka kare sai kowa ta yi ministar kin shi mu yi sallah. Bara mun zo ministar nan na promotion de la femme, bana ba haka bane, kowa yana zuwa ministar kin shi da kungiyoyin shi a zamna a yi salle-salle. To shine muka shirya. Ni ce shugaban kungiya ONG Horar Tsimi. Kungiya ce wanda take aiki da mata surtu, wanda take nema ta hidda mata cikin wahala. Tana koya ma mata aikin hannu wanda za su iya su hudda kansu wahala da iyalansu gaba daya. Don ka wannan sallah tamu ce, sallah ce ta mata, sallah ce wadda ya kamata a ce mun zamna tsakaninmu mata mu diba mu gani wani irin ci gaba muka samu a cikin ayyukanmu da muke yi, wani irin ci gaba muka samu ta cikin ƙasanmu, wani irin kuma tallafi, wani irin kama ma juna, wani irin taimako za mu nema don wahalar mu ta rage, tunda ba a ca ta kare gaba daya. Muna son kare wata, Allah kadai zai iya kare mana ita. Mai omuwa mu samu hanyoyi wanda za ta sa wahalhalun da muke yi su rage. Don ku wannan sallah ina gani abin da ya kamata mu yi kenan. Mu ONG mu kungiyar mu mun yi niyya za mu tara juna insha Allah a wannan ranar mu yi wannan lissahin a tsakanin mu. Mu ONG mu ma asalinta matan karkara ne take aiki da shi. Da yake tun da muka fara ba wani tallafi ba muka samu kwakwara wanda za mu iya mu shiga can cikin
Niger en profondeur mu yanda muke so. Pour le moment matan ƙauyen na wanda suke hutawa daga ƙauye suna shigowa cikin birane suna neman aiki, for example nan Niamey, don su ne wanda suke bara, wasu bara suke yi, wasu aikin hannu suke yi, wasu aikin gida suke yi. Don wa'annan matan ne muke nema mu zauna da su muna koya musu aikin hannu su iya yanda za su yi wani sabulu, wani mai, wani wane ne wanda za su yi su saida don su bar baran nan ko kuma dan dai su huta wahala da su da iyalansu. Don vraiment mu ONG mu aikin mu ma kenan matan karkara su ne muke kama ma, paske in an ce kasa ana so ta ci gaba dole a karkara za a fara gyarawa. In dai karkara ta gyaru matan karkara suka gyara, tunda an ce mace ita ce gimshikin gida, mace in dai ta tsaya gida ya tsaya. Don dan shi muke so wannan matan a kama musu, matan karkaran nan a kama musu, in noma suke yi a tallafa musu da kayan aiki na noman nan, in wani saida ne suke yi a tallafa musu da kaɗan inda za su iya samu wanda za su umarnin kansu da umarnin iyalansu. Kuma mu a ganin mu wa'annan matan aka tallafa musu su rayuwarsu ta gyaru, kenan ƙasar mu ta ci gaba. Mata in ba ku ba gida, in kun yawa kuma gida ya gyaru. A nasa bangare kamfanin wato ayyukan hajji da umara almanasik kama kowace shekara dab da shirin zuwa aikin hajji yakan tara maniyatan kamfanin domin kara musu ilimi da kuma horo na sanin makamin aikin hajji a nan gida Nijar. Ko a wannan mako kafar talabijin Saron na ta leka a wurin da kamfanin almanasik ke wannan ba da horo ga maniyatan. Ga dai abin da suke faɗi. Daga damu wannan rana da muka fara formation na alazanmu wannan shekara muna ma Allah godiya saboda ayyuka mun kusa gama, gidaje Makka da Madina duka mun ida, kuma tike na zirji na alazanmu sauran duka an gama. In Allah da jirginmu na fara zai tashi watan juin, 3 da watan juin, le 3 juin, in Allah subhanahu wa ta'ala yarda. Kenan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah sa wannan hajji wannan shekara Allah sa a yi lahiya da kwanciyar hankali, kuma Allah ya karba alazai. Amin sama amin. Hanyoyin zirga-zirgar motoci a nan babban birnin Yamai suna buƙatar gyara da kuma samun gyara na daddaben hanyoyin da kuma ramin da suke mamaye waɗansu hanyoyi, musamman manyan hanyoyin zirga-zirgar motoci a cikin unguwannin birnin Yamai. Al'umma mazauna dai tana kokawa dangane da wannan al'amari, wanda take kira ga magabata musamman ma hukumar ofishin magajin gari da ta kula da wannan matsala. Ga dai abin da wannan ɗan ƙasa ke faɗi. Inda ya kamata hanyoyi ya kamata a gyara su kafin lokaci na zuwa. Kafin lokaci na zuwa shine kyawun abu a gyara, ba wai sai lokaci ya kai ba a shi a gyara hanya. Wannan ba ta yiwuwa. Hanyoyi da ke da ba su yi dewa ne, kowa ya san su, amma ya kamata a gyara hanya kayan damunan na zuwa. Amma su she ba su gyarawa, sai dai in lokaci ya kai su gyara, kuma in ma sun zo ba gyaran kwarai za su yi ba. Kadi bai da gudunar ga ya lalace, kuma an san wanda ya kamata su gyaran kwarai, an san su ba san su bane. Motoci da ba su deja, motocin da muke cika ba kowace da mota mai lafiya ba. Kaga wata rana muna tsaye ma sai ga wa'ansu amortisar su ma ya ita, ka gani ko. Kenan wannan bai kamata ba, a gyara abu kayan lokaci abu na zuwa. Mu abun da muke so da gwamnati da Allah da Annabi a tsaya a gyara mun kasan mu. Abun da kawai muke so da gwamnati da Allah, in wa'anda ba su iya gyara a hidda a sa wani ke iya gyara kasawo ba zancen siyasa bane, zancen mai aiki za a nema a sa gaba. Mu shi muke gabata. To da fatan magabatan za su jin wannan kuka na wannan dan kasa a gyara waɗannan hanyoyi, musamman ganin cewa lokacin damina ya riga ya soma danno kai, wanda a lokacin ne akan yi samun matsalolin na hanyoyin zirga-zirgar motoci waɗanda ramu suka mamaye su. Kwatankwacin iyakacin abin da ya saba kenan a cikin wannan shiri na wannan maraice, a madadin abokan aiki nake muku fatan alheri. Program Kin TV Sarana tare da ku sai karfe 12 dare. Jama'a sai an jima.